soyayya. So da yake shi ke yin cikin kawo yake sama. Dan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara, akan soyayya yayi nisa, ta ko'ina soyayya masararsa. Dan soyayya, dan soyayya, 0801 dan soyayya. Okay, uban ka zo ka ƙara sama. Dan soyayya. Ba rabo da gwani ba, sai dai idan ba a saba ba, shi fa akan soyayya yaran tsaye ba za ya gaza ba. Dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Abokina? Na'am. Kuma yau kai kaɗai ne ƙwallon ƙwal a nan? Layi kuwa. Na mutumin yake? Wa. Wa zan tambaya an banda Shafi'u? Ɗan soyayya za ka ce man ba Shafi'u ba. Ban gane ba. Ya ɗan soyayya. Soyayya dai daga sani. To yaushe Shafi'u ya koma soyayya, mutumin da idan ya gama ce kau da kai yake yi. Zai so masa haɗa ido ka ce ya fara soyayya? Sanin da ka masa, amma yanzu billahi lazi ya kuna, ya yi nisa baya jin kira. Amma abin ya bin mamaki fa. Ai dole ya baka mamaki, ni kai na ban mamaki. Shafi'u kenan. An so za ka ce. Yay! Da mu tashi mu tafi hawa gida. Kawai dai. Ƙarasa gida ma a wani ɗan abun nan. Gaskiya kawata bane ke magana nan ba kyauta. Kin ga laifi na? Ko shi ya samu damar nan abin da zai muke ni? Ko kin mutane abin da ya same ni a baya ne? Ban manta ba, amma ta san aidi duka ba tare da ka san aidi. Har kike gani? Ni fa yanzu tsakanin da namiji ba rage ba rabuwa. Ba rabo da gwani ba, sai dai idan ba a saba ba, shi ba akan soyayya yaran tsaye ba za ya gaza ba. Dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya. Ina ta bawan Allah ba tsaya. Ya hakuri ban ji ki bane ba. Sannan ka? Yau ke ma sannin ki. Ni ce kawar su mai wanda ran na zo na same ka kofar gidansu ta saka tsallan kwado. Ai na gane ki. To yanzu kawo wayan ka in sa maka namban ta ko? Namban wayan ta kuma. A'a ki bar shi. Za ta bani da kanta. Ai idan na karɓa namban ta a hannunki, kenan ma ban cika dan soyayya ba. Kawai ki bar shi. Sai an jima. Mai furta kalmar so a sahara. Dan soyayya da kagansa yana bisa hanya. Dan soyayya. Hawayen mata. Me yasa kika zama abin da bai kamata ki zama ba? Me kenan na zamo? Mara tausayi. Kamar ya mara tausayi, ban fahimci abin da kake nufi ba. Ina nufin in mai da su makamin cutar da abu. Wannan ai shi yaga zai iya, ban aike shi ba. To me laifinsa? Dan kawai ya ce yana so. Bani da amsan tambayanka a yanzu. Haba Sani, ya tun daga can nake ta maka magana amma kai kaman baka jina. Ya ko kai ma dai ka shiga layin namu ne?
layi. Ya mana? Wani irin layi? Layi na soyayya mana. Wannan ya kune sabon shiga yi. Kai sabon shiga ne mun daɗe a ciki yi. Ko? Kar ka damu mu ma muna kai, mu ma za mu shiga la, za mu zama tsofaffin hannu. Ko hanyar ma baka biyo ba. Bari ga soyayya ma bai bai kasa. Naji an ce salon naka na daban ne. Domin soyayya ma wahalar da kai yi. Naji, sai me dan an wahalar da ni. Ai kowa ya san a soyayya akwai sadaukarwa. Shi ba a kan soyayya, yaran tsaye ba za ya gaza ba. Dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya. To, ranke da yau ma na zo a bani lamban waya. Wani aiki kike so in yi miki? Babu aikin da zan saka sannan kuma ba zan bada number wayan ba. Haba ranke daɗe, me ya zafi? Wallahi a shirye nake da na yi duk abin da kika bani umarni. Na gaya maka ba zan baka number wayar ba kuma kai gaggawa bari kofar gidan nan. Ki haƙuri ranke daɗe, idan laifi ne miki ki faɗa mu. Saboda na baka dama shine zaka turo min abokinka ya ci min mutunci. Abokina kuma? Eh. Dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya. Bayan sirikinka ya fito ka gaida shi kana jin irin kunyan nan da ake ji ta tsakanin siriki da siriki sai ka shafa kanka ka ji ba hula kuma yayin da wani ɗan iskan aski ne a saman kanka to ya kenan mafita ɗaya ce ka kirawo wannan number waya domin sayan hula kowace kala ce direct daga Maiduguri kuma a lokacin da kake so a kawo maka ita a duk inda kake. Easy Caps. Call 0904 099 8577.